ki ba zai yiwu ba farar uwa mai alfarma sakar jikin babul ahaba shiru kike ba a magana sanin an kulle da hijab kan da nayi ki share min ki min dauki a umma fada da fadin Allah da wani magurin girma Allah dukan mu in baki bana ganin zai yi karko ina nufin daga abanki ilahu ya aiko sako a yar gidan annaba kike kika mai lungu ba sako ya da sannu farsulki su an saka ki ake himma bai fada da fadin Allah da wani makurin girma bai ki tasirin rauna alhamdu ke